Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مساء الخير. كيف حالكم؟ ما شاء الله. kun san abin da yau ya kamata mu yi a wannan makarantar? Daga cikin abin da ya kamace mu a yau, mu da ku ɗalibai almajirai, akwai wani abu muhimmi wanda ya kamata mu sani, yadda ku san da shi ba ko ba haka ba? Na'am. Abun shine zarwar shugaban ƙasarmu General Darme Abdurrahman Chani zai kamo na ziyara a wannan gari namu mai tarin albarka, mai ɗimbin tarihi, garin Tawa lele, birnin Adar, garin maza, hukuncin maza, ba hukuncin mata ba. Na'am, shugaban ƙasarmu Abdurrahman Chani zai kamo na ziyara Lenuf tara ga wannan wata insha Allah kenan, banda gobe ko? To abin da muke so shine dukkanin ya ku almajiran wannan makarantar da wanda ma ba samu zuwa ba, mu roƙi Allah subhanahu wataala Allah ya kawo mana wannan shugaba namu lami lafiya a wannan gari namu na Tawa, yanzu kuma ya gabatar da abin da wanda shine makasudin zuwan shi gari, ya gabatar da shi lami lafiya, ya koma a watse lami lafiya. Duk wasu fitintunnu da masibobi da tashin hankali Allah ya bice su, ya kawar da su. Wanda suke so su ga cewa wannan tafiya ta Sinispe jagoranci na wayannan sojoji namu masu albarka da ce ta mana sauyi a cikin wannan ƙasa ta mu gashi mun gani. An ba ku ba haka ba? Irsabu mun gani mun gode. Ku ba haka ba? Abinda suke canjin al'amurra na ainihin sabunta tafiyar gwamnati ko sabunta tafiyar jagorancin kasan tamu da sabon salo. Yau muna ganin akwai canji wallahi, amma abin da ya kamace mu 'yan ƙasa, musamman manya masu hankali, masu kallon al'amuran da suke tafiya, mu zama masu haƙuri. Yau da gobe sai Allah, ba abin da ke faruwa ɗaya rana ya ƙare ɗaya rana. Ko kai kanka ɗan adam da ka sami kanka a rayuwar duniya, ba ɗaya rana Allah fara ƙera ka ba, a'a Allah ya ƙera ka ne etap par etap ko phase par phase, zango bayan zango, marhala ba da marhala, zango bayan zango, kana ainihin wani hali ka kuwa da wani hali. Allah halicce ka daga halin kana mi tun hukun halittar baban mu annabi Adamu. Allah halicce shi sanannen abun da muka sani, gashin da muke taki, gashi muka rayuwa saman shi shine kasa. Sannan kuma ku halitta ta mai yanzu Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana, huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yatawaffa min qabl ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Allah ya ce shi Allah shi ne yake halitta ku, ya halicce ku daga turab, daga ƙasa, nau'i na ƙasa. Allah halitta ainihin babanmu annabi Adam alayhi salam, thumma min nutfatin, sannan ku kuma ga ku yanzu ɗan adam, yan annabi Adam. Allah ya halitta ku ne daga ainihin nutfa, dubu mani, ثم من علقة sannan daga ainihin alaka shine gudan jini, ma'ana kenan yana mani ya zama gudan jini, sannan daga ya tahammar har ya kuma ya zama mudugha, an gane ku, sannan ya zama tsoka. thumma yukhrijukum tiflan, bayan Allah ya kammala halitta ku yace fa tabarakallahu thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka halicci mutum dan adam wacce ko namiji a cikin wata halitta ta daban yadda mun ga dama. fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sannan yace thumma yukhrijukum tiflan, bayan ya kammala hatta ka sai hitar da kai, ya fitar da kuna tiflan jarirai, ga kanin jariri ba ka san komai ba. wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun aw qalilan ma tashkurun. Allah ya fitar da ku daga cikin ainihin cikunan iyayenku, suka ɗauki cikunan ku wata tara ko abun da ya kama da ko sama ga haka. Aka haife ku ba ku san komai ba, Allah sun ya maka ji ga da an ce Anas
ka san da kai ake kai lokacin baka san ko kai na Anas ba amma da an ce Anas sai ka haka woga kowane Anas ya wai ga dauka da shi ne ake saboda domin suna linzami ne sannan samu ku basira ga tanan ga gani da kake yi ka gane wannan wane ne ka san shi da baka san kowa ba mahaifiyar kaɗai ka sani an gane ko sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce ya muku haka ne don ku gode mara Allah to a takaice ya ku abun nan akwai sauran ko ya ku ɗalibai ya ku almajirai za mu yi addu'a kenan mai marhaba ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kamun wannan shugaba na mulami lafiya general darame ya kashi lami lafiya ya kare taro lami lafiya da duk waɗanda suke cikin wannan gwamnati duk makarrabansa Allah ya kasu lami lafiya su gabatar da ainihin wannan taron da za a yi wannan gari namu na tawa mai tarin barka mai daraja insha Allah kuna ji ko za mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali zaman lafiya kuma mai daurewa kuna ji ko masha Allah za mu yi addu'a sai ka wasu su insha Allah jira wajen su za mu ainihin da wasu da sunayen Allah a sunayen Allah da kuma ainihin sifofinsa maɗaukaka dukkanin alkharan da wannan taro zai tattarowa Allah ya tabbatar da shi a cikin wannan gari namu na tawa sannan kuma Allah ya watsa shi a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya duk alkhairin da a cikin wannan taro da za a yi wannan zuwa na shugaban ƙasar mai daraja a nan garin tawa duk alkhairin da a tare da wannan zuwa Allah ya tattaro shi ya tabbatar da shi ya shimfiɗa shi a cikin garin tawa sannan ya watsa shi a dukkanin faɗin ƙasar Nijar gaba ɗaya dukkanin sharrin da ke cikin wannan zanguwa da shugaban ƙasar mu za shi yi in ma akwai sharrin Allah ya kore shi ya kawar da shi daga cikin wannan gari namu na ta mai tarin albarka sannan ya kore shi daga cikin ƙasar mu na gaba da ya tafi inda Allah ɗaya sai inda zai tafi yara ku ce amin ku ce amin za mu karanta sunayen Allah ɗari ba ɗaya da siffofinsa wanda Allah suna ce inna lillahi 99 isman Allah yana da sunaye 99 annabi ce man duk mutumin da ya kiyaye haddace waɗannan sunaye ya yi aiki da su babu shakka zai shiga aljanna kuma Allah da kai ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha Allah yana da sunaye mafi kyau husna mafi kyau daga cikin sunayen Allah dukkanin sunayen Allah masu kyau ne an gane ku amma akwai al-husna an gane al-fudla mafi kyau fad'uhu biha ku roki Allah da su wallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim نعم آمين هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ اللقيط الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الرحيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف والجلال والإكرام والجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور وما أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة وها نحن ندعوك ليلا ونهارا
واستجب لنا كما وعدتنا بالإجابة إنك على كل شيء قدير. اللهم من أرادنا وأراد أهلنا وأموالنا وأولادنا وبلادنا بسوء فاشغلهم في أنفسهم واجعل كيدهم في نحورهم. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم قنا شر أعدائنا.